wannan 'yan babur da suke gari, abin za ka kawo wani tsari yadda za su mallaki nasu, abin za ka kawo wani tsari ka so bas ko ka so taxi ko ka so wani abu ka yi program ka ce su kawo maka 100 kaza ko wanda za ka ba su, daga wannan su ma su yi gaba su zama mutane wanda suke za su rike kansu. Ko da ake haraji ai ba mai karamin karfi ake haraji ba. Shi sa lokacin da PRP ta zo ta ce a daina biyan wannan kuɗi na mai unguwa, a daina biyan jangali, ganin wa'annan mutanen taimako suke nema. Amma kana da jibgegen ma'aikata ko kana da wani jibgegen aiki ko kana waɗansu abubuwa wanda suke, to shi kenan sai a karɓo naka. Yaranka kana biya musu miliyan kaza a makaranta, to shikenan ka kawo rabin wannan kuɗin ga 'yan uwa nan yan talakawa waɗanda suke su kuma wannan aje a sai chalk a sai waye da wannan haraji. Haka ake yin gwamnati yadda yake kowa zai zauna, kuma duk wani wanda yake zaton ko kana da mulki ko kana da kuɗi kai zaka zauna lafiya, amma talakawanka suna cikin tashin hankali, wannan shugaba bai ma gane ba. Shi sa ake ƙoƙarin na ƙasan su samu su ji daɗi, ko babu wanda aka haifa da cewar wai kai dole kai ne mai shi ko kuma kai har abada za ka samu. Inda duk haka ne da yawa daga ciki wanda ma suke da shi